To, Allah Ubangiji ya taimake mu samu Alhaji Hassan Hadi. Salamu alaikum. Amin wa alaika salam. Alhaji Hassan barka da dare barka da wannan Ɗan lokacin. Sadiq barka da dare. To Alhaji Hassan Hadi Na'am. ga ka a cikin wannan shirin na alewa na makaɗan na tauraron mawaƙa Mm, na gidan rediyon Kano wa mabaɗa mama. gaskiya ne. Salamu alaikum Alhaji Hassan. Na'am, salamu alaikum. Alhaji Hassan. Ina jin ka. Yawwa. Na ce Eh, to ga ka a cikin shirin kuma mai sauraro zai so ya ji eh, yadda aka haihu a ragaya saboda mutane sun fi sanin ka da alaƙa ka da Dr. Alhaji Shata. eh, Kwatsam kuma yau a cikin lalabe-lalaben mu a wancan sati da wannan sati sai muka yi katari a cikin fuskar mu ta gidan rediyon Kano uwan baɗa muka yi eh, katari da wani kuma dama mutane suna tambaya mm, Musa Dankwairo eh, Dr. Shata eh. shin wai waƙoƙin nan tsakanin Shata da marigayi Musa Dankwairo me ya dangantaka ka da shi Musa Dankwairo tunda da shi muke tattaunawa akan shi yanzu mai sauraro zai so ji daga bakinka. To jama'a salamu alaikum. Wa alaikum salam a madadin masu sauraro. Yawwa kuma da farko dai ina yawa MD na gidan rediyo a Abubakar Adamu Rano ta'aziyya na rasuwar mahaifiya. Na'am. Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mata. Amin sun Su kuma yan uwa da dangi duk Allah ba su hakurin jure wannan rashi. amin sun amin. To Haji Sadiq kamar yadda ka faɗa. Na'am. Dan Kwairo gaskiya na san shi ne a 1984. 1984 1984 kenan ko? 1984 1984 da hudu. Lokacin mulkin Buhari kenan na soja ko? lokacin Buhari na Yawa to lokacin na san shi kuma da na zo na san shi muka dan fara alaka haka da shi dai kuma sai muka zo akwai wani ɗansa sani zaƙin murya sani marigayi sanan dan sani to shi kamar sa'a na ne a wajen sai ya zama personal aboki kuma to sai ya zama abokin ka sai ne ya na zama musamman aboki na haka saboda shi ma yaro ne matashi lokacin da duk muna matasa dan ina so lokacin nan ban yi auren fari ba ma to a lokacin da jami'an tsawo a lokacin da shi dan Kwairo na san shi na'am dan ba zan manta ba a cikin ƙarshen 84 zuwa 85 nan da na yi aure dan ranar da ake irin kamun angon na ma dan Kwairo ne zo yi wasa a wajen ran da kai aure ran da ake kama ango dan Kwairo ne ya zo shi ne ya wasa a wajen ma ya daɗe yana yi kuma washe gari ma haka nan da aka je irin dinan nan aka tashi nan ma ya kwana yana wasa na'am to kaga alakan mu da shi kenan kuma gaskiya mun yi alaka mai tsawo da shi kuma ta mutuntaka kuma ta ƙauna na'am kuma gaskiya ya yi waƙoƙi da yawa ya min waƙoƙi kala-kala daban-daban da za su kai kaman 13 haka ko 14 na ga su burjik ga sanan kala-kala wannan karinta daban waccan karinta daban kuma shi din ma dai kaman yadda Shata muke da shi hakan nan wani lokacin sai in kirawo shi zo mu zauna a tsakar gidana ko kuma in muka tafi wani gari muka haɗu da shi wajen naɗin sarauta ko wani abu hakan nan to zai zo masauki na ya zo ya zauna ya yi ta waka nan wajen hakan nan in sa mashi yi min waƙoƙin da nake so in ce na waƙan wane da wane za ka yi min ko kuma shi ya yi nashi yadda yake wanda yake so ya yi min. Watan kamar yadda muka tsinkayi wata waka da muka saka a wancan makon ta marigayi Bello mai masa wanda a cikin ma na je na ambatan shi marigayi. Kwarai to kaga wanda duka a gida na yi su zaka ji su da ita da na Indoton Tsafe da na Sarkin Daura da wani na Sagiru Ɗanlami duk yana yin su da wani wakan da wani abokin Aminu Labaran Baba ya musu waƙoƙin shi ma duk a nan gidana a ba ni na sa akwai dama sun yi ya musu waƙan amma dai ni nake zaɓa ce ga waƙoƙin da nake so in bashi a rubucin ce ga waƙoƙin da nake so a yi min. To Alhaji Hassan kamar kake wa Shata a ce ana da buƙata a kamun kafa da kai. To shi ma sa dan Kwairo akan yi kamun kafa da kai domin yayi wani waƙa ko kai abin yake. Gaskiya akan yaka dan yazo ya zauna a gidana din ai akan ce ayi waƙan kuma yayi din kuma in ce masa ma gashi biki dan ba zan manta a kona abokina Muhammadu Musa dan biyu ne can biyu Borno State kenan zai aure yace mu shi dai yana sha'awar dan Kwairo nace to ba komai bari zan gaya masa na ko gaya masa din ya tashi ya tafi har biyu din nan ya tafi kwana kuma wajen guda kwana 6 ko 7 a garin
wata kamar yadda ka kai Shata wannan tilden Fulani kenan. To ai Shata ba waje ɗaya na kai Shata, ai garurukan da muka je da shi Allah ya yawa da su ai. Wai na sani misali ne. Yanzu Kamar in yadda ba muka je tilden Fulani haka shi ma ya tashi ya je har biyu ya je wannan bikin. tunda in ba dan kai ba ila wannan tafiya tilden Fulani ba za a yi ta ba. A Kuma kwarai ita ko to ai bai san su ba ma. Kuma ni ita suke kallo ba wai wanda ya kira sun ba. gaskiya ne, To gaskiya, haka abin yake. gaskiya ne. To ta tabbata dai Alhaji Hassan Hadi ka ɗaya daga cikin wanda ya sa mawaƙanmu na gargajiya ko in ce mawaƙan da suka ba da gudunmawa a harshen Hausa. Kamar yadda kai ke tiri-tiri da wannan harshen namu, to wata mawaƙan haka su ma sukan zo gidanka su zauna a hidimar arziki a rabu. Wato ni na da sha'awan irin wannan makaɗan ne. Amma makaɗan fa masu basira ba wai wanda za zo ba su da basira. In mutum yana da basira ina sha'awan ga yana waƙan kuma yana da basira hakan nan. Kaga kamar shi Dankwairo, kaga kamar shi Sani Aliyu Dando, kasan Sani Aliyu Dando ma akwai waƙa. Sani Aliyu Dando ma akwai waƙa. To ka gani? To kaga shi ma ya min waƙa, Ajilo ya yi min, waye Audo Zirin Dan Duniya ya min. Da wasu mawaƙa ma haka da basu kai girman wa'annan ba, su wani Muhammadu Kiro Maduwai duk ina da kaset ɗinsu ma ba zan iya ma tuna su ba. Wasu ma na ma manta sai na ji yanzu nake tunawa. Ashe wane ma yayi. Amma kuma daga baya da Shata ya zo kuma sai ya shafe kowa. To dama tambayar da ka taɓa ka taryo da Hajji Aisha Rabba a taɗi tana yi. To yau tsakanin da Alhaji Mamman Shata, shi Shata alaƙa ku ta fi tsayi da shi. To shi marigayi Musa Dankwairo shi ya fara waƙa uku da Alhaji Mamman Shata. Dankwairo ne ya fara yi min waƙa. Shata ya kin yi min ba na gaya maka ba nace yi musu ya ce wai ba yanzu ba, in na faɗa ya ce ba yanzu. Kuma muna tare da shi duk wannan shagalin da muka yi da su Dankwairo su wannan waye sunan shi Dandawo, Sani Dandawo din na Aliyu da Sani Dandawo. Na'am. Duk muna tare da Shatan. Dan ba zan manta ba mun je Mina ma muna tare da shi din. Dankwairo ya ce zai zo abin da zai zo wajena da daddaren ya mun gamu da shi a wajen irin dina din nan, sai ya ce min ai za su zo gobe, nace su zo karfe 2 na rana su same ni a hotel. To za su zo, suka ce to Shata ko muna tare da shi a nan lokacin da naga karfe 1 ta yi sai nace masa ni zan tafi hotel saboda Dankwairo ya ce zai zo ya abin nan, sai ya ce a gara ka je ka su zo ba same ka ba. Nace to da ko tafi muka zauna da su ana kidan nan har magariba tukuna, sai magariba na dawo. Yace ya aka yi ne, nace ai yanzu muka tashi daga sai ce amma ka sha kiɗa ko, nace ai dokta ba magana, ai na sha waka. Yayi dariya yace to ai ba komi, yace ai a nan ne ya fara ce min ai zan samu lokaci in maka waka ta minti 20. Haka yace mun, nace minti 20, nace ni na bi karfi minti 20. Sai ce mun kai minti 20 fa tana da yawa fa, kaman fa a gidan rediyo nan fa kake minti 3 ne fa waka da suke saka minti 2 fa, kan ce zan maka minti 20 kace ta yi kaɗan, nace ni ta yi min kaɗan. Sai ce to ai ba komi, Allah dai kai mu lokacin. Nace to gaskiya ne. To muna godiya Alhaji Hassan Hadi da wannan shigowa aka ba da gudunmawa da kuma aka ji ansa daga bakin ka. Dama mutane suna yawan tambaya Alhaji Hassan Hadi din nan yana raye? To kuma yau Allah ubangiji ya sa mun yi. Wato Alai Sadiq, abin da yasa ka gane ko mutane suke ganin ko wanda ya zamani da su Shata su Dankwairo na ba a raye, saboda yawanci mutane sun san wasu ma rasuwansu ya kai shekara 20 da wani abu, ka gane ko. To wa'inda suka haɗu da su suka yi zamani su yawanci sai kaga ko sun mutu ko kuma ba su da lafiya ko kuma irin dai ba ƙarfi a jiki. To ni inda Allah ya taimake ni nayi zamani da su ne ina yaro. Haka. Shi yasa kake ganin dan duk zamanin da muka yi da Shata ina san ban kai shekara 40 ba. To kamar dai yanzu yadda mu ma muke zamani da kai. Yau to haka abin yake. Ina shi yasa baka ji Shata sai ya dinga cewa wai a ƙanana nace ba a manya ba. Ko kuma ya ce yaron nan Hassan Hadi, ka gane. To ai lokacin ana yaran takan ne duka, tunda yaro ne karami ni, saboda haka ina cikin su. Shi yasa zaka ga, shi yasa ake gani yanzu shekarun kuma da suka zo sai aka ga cewa har yanzu da karfi na da abin da yanzu a guje kai din da kake magana muka fita sai mu tsere ma. Ayo Alhaji ai ka bi ni ma. To ka gani, to mutane sai su yi ta mamaki wai ni din ne ko kuma da karfi na da hankali na ba abin da ya bace. Ai dan kwaran ma fara ce bai da ahaye mai ba. Gaskiya ne. To Allah ya taimaka. Na gode sosai, na kowa fatan alheri kuma. Madalla huta lafiya.